من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي نبينا محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار bayan haka ƴan uwa masu girma ina mana gaisuwa ta addinin musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh yabo da godiya kirari da jinjina sun tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala ga garabadau sarkin sarakuna wanda ya kaddara hada fuskokin mu masu albarka a wannan masallaci na kan gada a wannan gari namu na Mubi a cikin jihar mu ta Adamawa a kasar mu Najeriya muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya da abinda lafiyar za ta bukata idan ba amince ba tun tafiyar mu hutu na sallar lahiya sai yau Allah tabaraka wa ta'ala ya nufe mu da dawowa don mu daura wannan karatu din muna addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya karba mana ibadun mu kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya sa ababe da zamu gabatar a gaba su zame karbabu muna cikin kitabul janaiz a cikin wannan littafi na alwajiz fi fiqhi sunna wal kitabil aziz na babban malami Dr. Abdul Azim bin Badawi in ba amince ba muna bayani dangane da abinda suka shafi sunnoni da aka sunnanta al'amura da aka sunnanta mana bayan binne gawa so zamu tashi daga kan wannan gaban saboda munasabar karatun ya dace da abinda yake gaba malam yace zamu tashi a shafi na 219 kenan shafi na 219 daga farkon shafi na 219 malai yace wa yusannu ba'dal faragi min dafnihi umurun wa yusannu an sunnanta ko ana sunnantawa ba'dal farag bayan an karasa min dafnihi binne wa nargawan umurun akwai wasu al'amura da aka sunnanta mana mu musulmi mu kiyaye su babu laifi mu dabbaka su kuma abun idan aka dabbaka ya dace da karantarwar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam al-awwal al-amari na farko da aka sunnanta mana an yurfa al-qabru a daga kabari ana so a daga kabari anil ardi ya rabu da kasa kalilan dan kadan nahwa shibrin gurgudun taki daya haka shine taki daya mana shine shibri tudun kabarin ana so ya rabu da kasa ya kai kamar haka shine shibran ya zame taki daya haka na masakaicin mutum wala yusawwa bil ard kar a daidaita ta da kasa shari'a bata yarda ba a daidaita kabari da kasa don idan aka yi haka ba za a gane kabari ne ba wazalika liyatamayyaza wannan kuwa abin da yasa shari'a ya sunnanta mana haka liyatamayyaza saboda shi mutum musulmi ya iya bambance tsakanin nan gurin kabari ne nan gurin kuwa ba kabari bane fayusan sai kiyaye fayusan sai a kiyaye inda yake akwai kabari wala yuhan ba za a wulakantar da gurin ba amma idan ya zame aka ce nan kabarin mutun ne
sai kuma aka ebo juji shara bola aka zuba akan wannan kabarin kaga ba mutunta wannan gwajan ba an wulakantar da wannan gwajan koko nan kabarin mutun ne sai ya zamanto kan inda hanya ne sai aka maida shi hanya da ake takawa a wuce kaga ba mutunta wannan gwajan ba to shi yasa mallam yace an yi haka ne fayusanu saboda a iya kiyayewa wala yuhan don kar a wulakantar da wannan kabari din li hadisi jabir saboda hadisin jabir dan abdullahi al-ansari radiyallahu ta'ala anhu wa anis sahaba anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam ulhida lahu lahadun an yi wa manzon Allah kabari irin talahadu lahadu shine wanda za a tona idan aka tona sai a dubi bangaren al-qibla misali yanzu sai a tona kabarin haka a sai idan aka tona yayi zurfi ya kai misali kamar kirjin mutum haka masakaicin mutum sai a gangara kasa ta inda al-qibla katangan al-qibla mu ce kamar nan sai a rarake kasan kuwa yadda za a iya tura wannan gawan gawan ya zauna sanar sai a sa block a bayan sa wannan shi ake ce da shi lahad idan aka ce shakku kuwa shine wanda za a saga shi in aka saga shi aka yi uwa aka yi wato palon sai a zo a yi uwar ta ciki mana irin wanda ake a cikin makabartun mu a yanzu shi ake ce da shi shakku to wanda aka yi wa manzon Allah shine lahadu lahadu shine wanda aka saga shi aka rarake bangaren gabashi wa nusibal alaihi liban kuma an kafa blocks akan a bayan wannan a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an sa shi cikin wannan kabari din nasba kafawa a bayan shi haka saboda ya tokare shi yadda gawa ba zai fito ba sanar kuma saboda zuba kasa a saurar inda rami yake wa rufi a kaburuhu an daukaka kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min al-ardi ya rabu da kasa nahwan min shibrin kwatan kwacin kamar taki daya haka kamar taki daya haka kabarin yayi tudu kenar kaga wasu kaburbura da suke kaiwa kamar taku biyu ko daya da rabi wannan ya saba wa karantarwar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam jama'a mun gane ko to shi yasa zaka ga a makabarta idan aka sa wadanda ba su san al'amarin ba to sai ka ji suna ce a daga kabarin sai kaga kabari ya kai taku biyu ko taku uku ma to wannan ko kuskure ne in aka daga shi ya kai taku biyu ko uku to daidai yake da kamar kabari da aka gina shi jama'a mun gane to kaga ko an hana mu gina kabari saboda kar mu yi tashabbuhi da wadanda ba mu ba kar mu yi kamancece ne da wadanda ba mu ba wannan hadisi da muka karanta isnadin wannan hadisin hasani ne Muhammad Nasir Dinul Albani rahmatullahi alayhi a cikin littafin sa Ahkamul Janaiz ya kawo shi a shafi na 153 Ibn Hibbana ya rawaito wannan hadisin a hadisi na 2160 Imam al-Baihaqi rahmatullahi alayhi a cikin littafin sa Sunanul Baihaqi Imam al-Baihaqi ya rawaito wannan hadisin a cikin juz'i na 3 a hadisi na 410 saboda haka wannan hadisi ingataccen hadisi ne matsayin sa hadisi ne wanda yake da matsayi na biyu daga cikin matsayin hadisi shine hadisi wanda yake hasan kuma hasanul li zatihi a asani al'amari na biyu da aka sunnanta mana bayan bizne gawa an yuj'ala musannama a sanya kabari din musannama daidaitacce kuma wanda ya rabu da kasa mun gane
idan aka ce musannam abun da yake makana murtafi'an mustawiyan makana murtafi'an mustawiyan abun da yake an daga shi ya dagu mana ya rabu da kasa sanar kuma abun ba birkita shi akai ba ta yadda ba zai yi kyawun gani ba sanar kuma abun ba wato plaster shi akai ba ta yadda kuwa zai zama ya kama da wadanda kaburburan wadanda ba mu ba kaga kenan musannaman ma'anansa murtafi'an mustawiyan wanda an daga shi kuma an daidaita sama ɗi jama'a mun gane yawa kar a bar kabarin ya zama wusu haka kamar abi alama da yake nuna cewa an wulakantar da kabarin kuma kar a gyara kabarin mana ayi masa kwalliya ayi decoration haka nan wanda yake nuna kuma kamar mu masu bautan kabari ne sai mu kasance kamar yadda Allah ya ambace mu wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata ku kasance al'umma sakasakiya bainal guluwi wal tajfif tsakanin guluwi da kuma zurfafawa da kuma wato sakaci kar ku zame masu sakaci kar ku kuma zame masu zurfafawa sune ummatan wasata khiyaran adala inji malamai Allah ji kansu da rahama an yuj'ala a sanya wannan kabarin musannama kabarin ya dan rabu da kasa kuma an daidaita kan kabari din li hadisi sufyan bin tammar saboda hadisin sufyan bin tammar qal yace ra'aitu qabran nabiy sallallahu alaihi wa sallama musannama sufyan bin tammar yace naga kabarin manzon Allah musannama yana araba shi da kasa bai yi tudu ba sanar musannama kuma an daidaita shi babu alamar wato an wulakantar da gurin babu kuma alamar wato an riki gwajar kamar wato gwajar bauta wannan hadisi Muhammad Nasir Dinul Albani ya fito da wannan hadisin a cikin Ahkamul Janaiz shafi na 154 Imam al-Bukhari rahmatullahi alayhi ya fito da hadisin har gurare guda biyu a cikin littafin sa Sahihul Bukhari a hadisi mai lamba 1390 da kuma hadisi mai lamba 252 da biyar a cikin littafin sa Sahih malamai masu hashiya Hawamish suka ce wa ma'ana musannama idan kuka dubi kasal littafin za ku ga wannan rubutu wa ma'ana musannama ma'anar musannama ay murtafi'an abunda yake daukake ke madaukake wa tasnimul qabr khilafu tasdihihi in an ce wato tasnimul qabr an daukaka kabari sabanin wato a daga shi ayi masa plaster ayi mai gyara ba a gyara shi yadda zai nuna cewa lalle an bada lokaci sosai gwajar himmatuwa gwajar gyarar wannan kabarin ba sanar kuma ba ayi wasu su da shi ba kamar nuna cewa an wulakantar da shi asalis gaba na uku an yu'allimahu bihajarin aw nahwihi an yu'allimahu ya sanya masa alama babu laifi asawa kabari alama bi hajarin da dutse aw nahwihi ko da makamancin shi jama'a mun fahimta babu laifi a dauki dutse a ajiye don ya zame alama ga wannan kabari din shi kuma yake bada damar a dauki su a rubutu ba na tarihin wannan mamace din idan mutum yayi aiki na kware ko ba a rubuta tarihinsa ba tarihinsa za ta tabbata a bayan kasa amma idan mutum yayi sakaci sai bai taimaki addini ba bai taimaki al'ummansa ba ranan da ya mutu ba za a yi kwana 10 ba sai kaga har gidansa ma an fara mance shi shine mai zuhudu yake cewa watansanal ahibbatu ba'da ashirin
minal minal me lam yace yace watansanal ahibbatu ba'da ashirin zaka ga bayan kwanaki 10 zaka ga ahibba wadanda da kake ganin kamar za su iya mutuwa domin ka sun fara mantaka lam tarana ihatin daga bayan kwana 10 nan zaka ga babu kuma wata mai ihu mai kororuwa mai kara bayan ka kowa yanzu ta fara kuma abinda ka bari shine ake warwason shi sai kaga dukiyanka ne sai kaga yuwazzu fil banina wa fil banati ana raba shi sakanin yayanka maza da yayanka mata Allah ya samu gama da duniya lafiya saboda haka babu laifi an yu'allimahu a sanya alama bi hajarin da dutse au nahwihi ko makamancin sa liyadfina ilayhi man yamutu min ahlihi e ko liyudfana ilayhi man yamutu min ahlihi don a iya binne wanda ya mutu daga ma'abotar wannan mamaci din za a iya sa dutse don a gane cewa wannan kabarin Hamza ne idan dan shi ya rasu sai a kawo dan shi a binne shi a gwajan idan matan shi ta rasu sai a kawo matan shi idan mahaifiyarsa ko mahaifinsa sai a kawo wannan alama ne babu laifi idan an yi haka menene dalili akan wannan li hadisil muttalib bin abi wada'a domin hadisin muttalib bin abi wada'a radiyallahu ta'ala anhu wa anis sahabati ajma'in qala lamma mata Uthman bin Maz'un ya inda Uthman bin Maz'un ya rasu ukhrija bi janazatihi sai aka fitar da janazan sa fa dufina sai aka bizne shi fa amara an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam rajulan annabi sai ya umurci wani mutum an ya atiyahu bi hajarin annabi yace kai malam wane je ka dauko mini dutse ka kawo to a wannan lokaci sai mutumin ya tafi yaje ya azo wannan dutsen falam yastati sai bai iya azo wannan dutsen ba falam yastati hamlahu bai iya ya azo wannan dutsen ba saboda dutsen ya mai nauyi yafi karfin shi fakama ilaiha rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam sai manzon Allah ya tashi ya tinkari wannan dutse din wa hasara anzira aihi sai ya nade kubrin hannun shi ma'ana ya janye tufafi daga kubrin hannun shi kaga alamar za a yi aiki ko wa hasara anzira aihi annabi ya ja kubrin hannun shi haka qala al-muttalib muttalib bin wada'a sai ya ce qala alladhi yukhbiruni ar-rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wanda yake bani labari daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yace ka anni anduru ila bayadi zira'i rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam kace yanzu haka ina ganin haske na kubrin hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine hasara anha lokacin da ya ja wannan tufafin daga kubrinsa summa hamalaha sai manzon Allah ya cincibi ya daga wannan dutse din fawada'aha inda ra'sihi sai annabi ya aje wannan dutsen a kusa da kan kabarin Uthman bin Maz'un wa qala sai manzon Allah ya ce ata'allamu biha qabra akhi na aje wannan dutse ne saboda in gane kabarin dan uwana wa adfinu ilayhi man mata min ahli kuma don in iya binne wanda ya mutu daga cikin mutane na saboda shi Uthman bin Maz'un dan uwan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam amma minar radaa dan uwa ne minar radaa na wato radaa na shayaswa kenan ma'ana sun sha tare da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ana samun yan uwantaka wanda musulunci ya yadda da shi har ma Allah tabaraka wa ta'ala ya halasta gado da shi
ta fuskoki kamar guda uku. Fuska ta farko shine abinda muka sani jini ya hada ku. Wane ya zame mahaifinka ne, ma'ana iyaye ne a gare ka, sune abinda ake ce usul. Iyaye ne a gare ka, sune usul dinka. Koko wanda ya mutu zai iya zamewa far'un ne minal furu', wato dani daga cikin yayayenka. In nace da, ma'ana da danka da abinda yayanka suka haifa ko yayayensu, to furu' dinka ne, ma'ana jikokinka ne, da tattaba kunnuwa, da me kuma da mhm da ahaha. Ko misali idan danka ya haihu, kaga shi abinda ya haifa me kenan, jika ko jikanya ko sanar abinda shi jikanka kuma ya haifafa, sune tattaba kunnuwa, haka ake cewa ko sanar abinda jikar jikanka ya haifafa. Na'am, a akwai sunan su ya mallam Bahaushe yake ce da su. To sune mhm dinka kenan. Wai yanzu kan amma gagara sa musu suna sai aka ce mhm ko? In kuma suka kara haihuwa to ahaha dinka wai. So wadannan su a musulunce su danginka ne. Amma al'ada na Hausa Fulani to sun fita dangi. Ina fatar mun gane. Kuma ba ai da wuya ka samu mutum ya ga jikan jikokinsa, haka ne, da wuya ka samu wannan. Saboda a amaru ummati, inji manzo Allah, ma baina 60 ila 70. Allah tabaraka wa ta'ala ya bamu rayuwa mai albarka. Saboda haka hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu, to kuma a karkashin wannan dangantaka har yanzu akwai abinda ake ce alhawash. Alhawashi sune waɗanda suke kamar baffanni, kamar gogonni, kamar ƴaƴan baffanni da ƴaƴan gogonni. To waɗannan su ana ce da su alhawash ne. Amma akwai waɗanda dangi ne, su dangi ne a al'adance amma ba dangi bane a shar'ance. Mun lura da kyau, saboda ba sa cin gado. Malaman gado sun irga su cikin mutane da ba su cin gado, kamar ƴar'ƴa, abinda ake ce da ita asiptu kenan. Sip ƴar'ƴa ko dan ƴa, mun gane wannan. To waɗannan danginka ne, ana kiransu zawil arham. Zawil arham kamar gogonka. Gogonka danginka ne amma ba za ta ci gadonka ba. Mun gane ko? Yafen donka danginka ce amma ba ta daga cikin waɗanda suke cin gado. Mun fahimci wannan da kyau. Saboda haka akwai waɗanda su zawil arham ne, dangi ne amma ba dangi da suke cin gado ba. So sai kuma akwai waɗanda dangantaka yake hada su amma ta bangaren aure, aure annikah. Aure yana hada su a matsayin dangi. Matarka watakila ita bafulaciya ce, sanar kai kuwa Bahaushe ne, kaga yaren kuma daban-daban. Sai ka aure ta, amma idan ka mutu tana da gadonka, za ta gada ɗaya bisa takwas ɗin dukiyarka. Idan kana da ɗa ko jika, idan in ko babu ɗa ba jika da kabari, to za ta gaji ɗaya bisa huɗun dukiyarka. Kai kuwa za ka gaji ɗaya bisa huɗun dukiyarta idan ba ku sami ɗa ko jika ba. In ba ta da ɗa ko jika, idan ko kana da tana da ɗa ko jika, to a wannan lokaci zaka, in ba ta da ɗa ko jika, zaka
gaji ɗaya bisa biyu, idan tana da ɗa ko jika zaka gaji ɗaya bisa hudu. So kaga ita ba danginka bane, amma shari'a ya danga ya hada dangantakanka. Kuma ma abun mamaki, tana daga cikin waɗanda hujubi baya taba su, sai dai hujubu hirman baya taba su. Hujubu hirman misali idan akwai wani, to wani ba zai ci gado ba. Misali idan akwai baba, to a da dan shi ba zai ci gado ba. Mun gane? Idan danka yana nan, dan da ba zai ci gado ba, don dan da yana daga cikin waɗanda za su ci gado. Muna ganewa ko? To wannan dangi ne daga cikin dangoganka. Na uku, akwai abin da ake ce wal'anci, wala'a. Wala'a yana sanya mutum ya wani ya ci gadon wani. Misali wani ne bawanka ne, ka sayo shi a kasuwan bayi, ko ka ciyo shi a inda ake ciyo bayi, sai ya wayi gari a karkashin mallakarka, sai kai kana bukatar lada, sai ka enta shi. Da ka enta shi, to yanzu a waye ne a matsayin dangi da zai yi tutiya da su? Kaga babu babansa, babu maman shi, sai kai. To yanzu kai, idan ya mutu bayi da ɗa, bayi da jika, bayi da usul, bayi da furo, bayi da wanda zai ci gadonsa, to a wannan lokacin dukiyarsa sai ka gada a matsayin ɗan uwansa. Kamar haka kai ma idan ka mutu, shi ma zai ci gadonka idan baka da usul, baka da furo. Muna fahimta ko? Shine asbabul mirasul wara salasa, kullun yufidu rabbahul wirasa, wahya nikahun wa wala'un wa nasab, ma ba'da kunna lil mawarisi sabab. To waɗannan suna daga cikin sabuba da suke wato sababta wa mutum cin gado, saboda su ta hanyar ake samun dangantaka. To Abdul shi ko wannan me ya kawo wannan fashin baki da muka yi? Domin annabi ya kira Usman bin Maz'un ya ce, ata'allamu bihi kabra akhi, don in gane kabarin dan uwana. Kabarin dan uwan shi, to karka nema daga cikin waɗance aninka guda uku. A'a, akwai kari guda ɗaya wanda shi ko wannan baya sawa a ci gado, amma yana hana a auri abinda ɗayar ku ya aura, ya haifa. Jama'a mun gane? Shi ko dangantakan ta ɓangaren aure ne yake da tasiri. Ko kun fahimce ni da kyau? Dangantaka ta gwajar sha, shan nono a guri ɗaya yana tasiri gwajar hana aure. Idan yanzu misali kun sha nono a gurin mace ɗaya da matarka, bai halatta ka aure ta, saboda li'annaha ukhtuka min ar-radha'a, saboda ita ƴar uwarka ce, amma ta gwajar shayaswa. Idan misali mamanta da ni da mamanta mun sha nono guda, bai halatta